Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na takwas a cikin wannan series da muke yi mai suna CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gurgudu abin da ya kamata a ce mutun ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan class and ID a cikin CSS. Mun yi bayanin kan yadda za ka yi creating class da yadda za ka yi creating ID. Mun yi bayanin yadda ma'anar ko dalilin da ke sa creating class da kuma dalilin da ke sa creating ID, kuma da yadda ake amfani da su a selector. Idan kun diba videos namu da muka yi na baya wanda muka yi bayani kan CSS selectors, yau abin da za mu yi bayani a cikin wannan video insha Allah za mu yi bayani akan block and inline elements. Block and inline elements. Idan ba za ku manta ba, waɗanda suka kalli series namu na koyi HTML, which I strongly advise duk wanda bai kalla ba yana koma ya kallo wannan video namu, a ciki na yi bayani akan tags da elements, HTML elements, tags da HTML elements. Na yi bayani kan su, na yi bayani kan tags, na yi bayani kan elements. Normally sometimes na ce muku tag, normally tag in shi ne ake kira tag, kamar haka mutane shi suke kira tag, but once ake sa aka samu wani abu a ciki, maybe aka ce p, so suna kira ne da elements, but sometimes kuma duk ana iya kiran su tags, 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 HTML tags da sauransu. But that's not what we are going to do. What we are going to discuss anan shi ne, these tags da muke da su, akwai blocks, akwai inline. These elements da muke da su kenan, akwai block, akwai inline. Me ake nufi da block element? Block element abinda ake nufi shine duk wani HTML elements wanda gida gare na kai ne ko section gare na kai ne. Mun sai da ake block, block ga gida, ga estate misali, aka block H, block P, block D. But wannan particular block in kun ga ya kunshi gaba ɗaya abinda, maybe block H zai kunshi duk abinda yake cikin H, block B ya kunshi gidajen da suke under block B. So wannan shine block a cikin HTML. Akwai elements in that they are block elements, gida gare su kenan. Idan ake amfani da waɗannan elements in duk abinda yake ƙarƙashin su zai ɗauki attributes inda aka samu wannan elements, shine abinda wannan yake nufi. Yana nufin kenan block in gaba ɗaya nashi zai ɗauki duka abinda aka kwalliyar da aka ma wannan, ko duk wani attribute da aka samu wannan elements in, duka abin da ke ƙarƙashin wannan block in zai ɗauka. Akwai kuma abin da ake ce ma inline elements. Su kuma waɗannan inline elements in elements ne wanda ake amfani da su, su kuma cikin block elements. Su inline suke zuwa ba on their own suke creating block na kansu ba, cikin block suke zuwa. Don haka idan aka zo aka sa attributes ga block zai affect nasu, kuma su ma ana iya zuwa a samu su attribute na kansu saboda mi an yi amfani da su a cikin inline, a cikin block elements. So shine abin da yake nufi, saboda mi su ma an yi amfani da su a cikin block element. So abin da duk wannan yake nufi shine block elements, misalin su shine muna da kamar p tag, kowa ya san p tag paragraph kenan. Muna da p tag is a block element. Muna da su h1 up to h6, dukkan su they are what, they are block elements. Okay, let me just write it here so that ku gani da kyau. I will just write some of them. So I would say block elements, so we have p, h1, h up to h6. Then we have this div. But we bayani kan wannan div in ba, because I wanted to explain it here. HTML elements ne, amma abinda kawai ke yake da amfani da shi, ko yake amfanin sa shine kawai idan kana zo kai creating block na wasu elements da yawa a cikin HTML, kana so ka ba su wani block na kansu. Kamar misali yanzu ina da h1 guda hudu, duka sai in sa su karkashin div guda, sai in ba su suna maybe let's say creating
ID. She ID money ID the cool. So I don't want to talk about ID the class for now. It's later I'm going to talk about that. But Koina Yabasha ID Saint Chimisali ID Saint Chi headings. For example, that's the name of the ID. All the H1 will be inside this div then I creating Kinan H1 Madi a block. So I create another block that will what? That will contain all the H1, H2, H3, H4 in one place. Yeah, they didn't change the color good at that affecting us. So all these the analysis have had the su I catch a block element. So block security didn't scare she knuckles. So acquire inline elements. Inline elements. What are inline elements in one of the tags camera B for bold. Muna the one name B for bold. Send a muna the let me put a one that you know muna the image. Image is inline. Send an muna the this span. So div the span, there are two attributes that ki ampani the su. There shini block there kuma shini inline. So naibani div asama. So inline shima abundeke at the same idaki ampani the su bas creating the same block na kansu. Kawesi na chigabani in the ake ampani the su. So shima span abundeke kina. So shima sometimes can I create a span inside block. In order for you go back as okay creating separate block creating span koi kabashi suna kabashi ID one that campaign the ID domain customizing so I hope you understand what this block and inline elements means. So if you understand this, you'll understand that if we want to customize certain elements in HTML, we need to take note that which type of elements need them we call garish. Then block elements ni. So we say you do collect the mukamo elements and dik abundege karakashine will take that effect. Then kuma inline ni mukadoko, so it will only affect the one num particular inline elements in the mukadoko. Shika is affecting, but they affecting sauran upon the sketch can one nan block elements number. So she needs in namu for him chuan nan coming to puka for him chuan nan inshallah with a muka check of a muka para customization. It a muka para customizations in the CSS muka para qualia. Zaku for him to why I explain this block element decline elements for you. So this is all about this for today. Inshallah, see next video that we check about. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi وبركاته.